a saboda muhimmancin abota Allah maɗaukakin sarki, kun ga wannan mun faɗa yi nau'in abota iri-iri ko, wanda kai ne zaka nemo kanka aboki, amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmancinsa a gidan duniya, Allah shi da kansa ya zaɓen masa abokai, saboda ba abu mai wahala irin zaɓen aboki. sai Allah bai bar mishi abin ba, shi sai ya zaɓen masa da kansa. Akwai hadisi da ya inganta wanda Imamul Mustadrak al-Hakim ya fitar da wannan hadisi, yake cewa daga wato Uyaym ibn Sa'ida shine ya rawaito wannan hadisi, yake cewa manzo Allah da tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yace inna Allah tabaraka wa ta'ala ikhtarani, Allah madaukakin sarki ya zabe ni. in ji ne in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya zabe shi da kanshi. sai ya ce faja'ala li wa ikhtara li ashaban, sai ya zaban mun kuma abokai da kanshi. wannan sayyidina Abubakar da kuke gani Allah ne ya zabe shi ya zama abokin manzon Allah, shi ya zabi sayyidina Umar, shi ya zabi sayyidina Uthman, yanda ya zabe shi ya bashi annabta, haka ya zabi abokan ya zaban masa su. saboda haka zababbu ne wa'annan, Allah ne ya zabe su da kanshi. ashe kenan wanda Allah ya zaba mutumin banza ne? bai taba zama wallahi mutumin banza. bighaddin nazar suna laifi tunda ba manzanni bane ko ba haka bane, amma Allah shi ya zabe su. manzo Allah sai ya ce faja'ala li minhum wuzara, sai ya sanya a cikin wa'annan akwai wuzara, wato aka ce wazir daga wanda yu'azzir al-insan, wanda yake taimaka maka akan abin da zaka iya yin abin cikin wahala, sai ya zo ya taimake ka, shine ake kira mu'azzir. abin da kake yi din zaka iya yi, ba za ka iya ba, amma sai ya zo ya rinka tunkuɗa ka kana yi. sai ce wazara wa ansaran, da kuma mataimaka. an gaji an ce mutum mataimaki zai maka abin da kai ba za ka iya ba. kaga wazir wanda zai taimake ka akan abin da mene ka iya yin shi, amma sai zo taimake ka. nasir kuma shine wanda abin da ba za ka iya shi ba zai maka. misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai zai iya tafiya yaki, a ce musulun 10,000 manzo Allah shi kadai ya tafiya je yaki da su, ba zai yiwu ba. sai Allah ya zaɓa masa wanda za su yi mene taimake shi. za a je yaƙi, yana son dawakai, yana son raƙumma, yana son abinci, to amma bai da shi, Allah bai ga damar ya bashi ba. sai ya zo cikin sahabbai sai ce mene ku taimaka, sai su takko su ba shi. sa aka kira mutanen Madina mene ansar. sai ya ce wa asharan, sannan a cikin sahabban nan kuma abokan nawa da Allah ya zaɓa mun, sai ya sanya mun a cikinsu akwai sirikai. maza Allah zai aure sa? sai yi ba. sai ya sa a cikin sahabban ya aure su, suka ba shi ‘ya'yansu. sai ya ce faman sabbahum, wanda ya zage su fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasi ajma'in, la'antar Allah da ta mala'iku da mutane sun tabbata a kansa.